haala ka haadi wi'a amma haala ka haadi wi'on pat ingénieur Sale secrétaire wi'ika e turanci ngokka on nanayi ka amma on matsaloliji jahohiji moɗon matsalolin jihohinku ne aka karanta a nan gurin nan mun san kuma duk abubuwan da suke ta faruwa a jihohi kai idan kana jamanin ba yobe kake ba ko borno kake mun fi ka sanin matsalan da kake wurin nan don ai a wurin kake don saboda akwai wanda za su rika kawo mana gulma abinda jihar yake su kawo mana gulmanka kana jaman wangi jaman to ba wallahi minon da itte ni minon min giɗama wallahi minon to heɓayno ni o waylana min moni da so samu jaman kefin nan wallahi shi ba shi da kirki a canja mana shi to a canja a kawa me kake so me kake so in ardo kake wai kai baka son ardo to in an barka kai ka zo a baka ardon duniya mu gani to me za ka yi kaho a waɗai galaɗi shi kenan